Dan uwa bari in baka wannan sirri wanda yake kiwo. In dai maganan harkan dabbobi kake yi ko sana'an dabbobi kake, dan uwa ka tsaya ka saurari wannan sirri zai maka amfani, kar ka wuce shi. Albarkacin manzon Allah dan uwa, in dai maganan harkan dabbobi kake yi kana neman Allah ya ɗaukake ka a sana'an dabbobi da kake ciki, wanda dabbobinka su rinka albarka, dan uwa ka ɗauki wannan sirri sakandamin nan kamar yanda yake. Dan uwa ana rubuta shi ne ƙafa 41 sai a wanke ma dabbobin a inda suke shan ruwa. Kai ma sai ka rinka rubutawa kana sha kana wanke hannunka da shi. Albarkacin manzon Allah dabbobinka wallahi azim Allah zai azurta su da yawa da yalwatuwa. Allah zai sa ma hannunka albarka, dabbobin ba za su yawaita wabi ba albarkacin manzon Allah. Wannan sirri in dai magana harkan dabbobi kake dan uwa ka tsaya ka gwada wannan sirri, wallahi zaka amfana. Idan ka ji daɗi kai sharing kai liking wa al'umman sayyidina rasulullahi su ma su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.